sake mana danka. Ke kuma kan da ta so ki ta talla. Inna. Ke kuma Lare ta so ki rike min da. Inna. Ke Lariri ta so mu ta gona mu ɗauko shibira. Amin alaikum assalam. Kai, maza ku tashi ku shirya ku ta makaranta kun san yau ne ranar da ake koma makaranta. Kahin ka san babu wanda ya sai mai da mu diyana mata makaranta a lokacin aikin gona. Assalamu alaikum. Amin alaikum. Ina kwana ne wa? Lafiya lokacin. Lafiya nake jira ne a cikin gidan nan. Ka ga munafiki masu matsa ma uwayen yara su koma makaranta a lokacin aikin gona. Haba dan Allah ta noma aikin bai ma mu gaisa. Gaisawa mi duk mai matsa ma diyana mata su koma makaranta a lokacin aikin gona ba ni gaisa da shi ko ma wani. Amin alaikum. Na kwana ne wa? Lafiya lokacin. Laya nake yin kwamniya a gidan nan. A ta noma ce ta hana ɗiyanta mata koma makaranta. Ke ta noma mi yasa? Ni babu wanda ya sai mai da mu diyana mata makaranta tunda aiki suke kama mini. Assalamu alaikum. Amin alaikum. Ina kwana ne wa? Lafiya lokacin. Ina kwana ta noma. Lafiya la me? Ya nake jin hayaniya na matso a gidan nan lafiya dai. A ta noma ce wata hana ɗiyanta mata koma makaranta. Ke ta noma duk waye kan da ake yi bisa kan karatun diya mata bai shiga kanki ba. Kayan tsaki jidan na suke kama mini aiki. Daka, talla, reno, jaita ce. Tsaki ji amfanin sadiya mata makaranta. Kin ga yanzu likitan mu maza sun yi yawa. Ya kamata a samu mata. In kika bar yaran ki suka yi lakwal. Sun yi aikin likita. Sun koya mu ɗiyansu tarbiyya. Sun koya mu ɗiyansu tsafta. Kyaf kama ki bar mini gidana. Assalamu alaikum. Amin alaikum salam. Ina kwana mai gari. Lahiya launin mu. Ta noma na ji abin da kike a garin nan. Mai gari kuma kun shi. Kama mini bakin ka tsayan mi kake ba su ɗiyan. Ko kudi aka ce a kai makaranta ni ke ba su ci da shan su ma ni ke musu. Suturar su ma ni ke musu. Amma yaran nan ko ba ce da nake musu ai ya dace a ce an bar su sun koma makaranta. Kun ji sakalcin ku masu gidajen mi an wani aiwai yara ba ku kula da su ba ku kula da ci da shan su ba ku kula da makaranta.